Yanzu shin wannan hotuna da Maryam Yahaya ta fitar sun dace a ce wata daga cikin masana'antar Kannywood wayanda suke bayyana cewa suna koyar da al'ada da addini sa'annan kuma suna koyar da tarbiyya ne a ce ta fitar da wannan? Sam bai kamata a ce Maryam Yahaya na aikata irin wannan abu ba. Domin me? Ta fara fanɗar ƙafa daga cikin masana'antar Kannywood. Domin irin wannan abubuwa wato tsohuwar jaruma Rahama Sadauƙo ke aiwatarwa. Kuma yanzu wannan ta bayyana hotunan ne a matsayin cewa wai ta yi happy birthday ɗin shekarar ta zagayo kuma tana so Allah ya sanya mata albarka a cikin rayuwa, amma kuma ana fidda hotuna ta da tsiraici wanda wannan hotuna kan iya zama da fushin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kai ba ma wannan ba, idan yanzu wani ya kalle ta ya bayyana mata magana mara daɗi ko ya ce mata wani abu wanda bata ji daɗinsa ba, sai ta fito a comment section tana zagin sa ko tana cewa su ba gaske ba. Bayan me? Mutum da abin da ya gani da shi zai yanke hukunci. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne yake yanke mana hukunci ta hanyar zukatanmu da kuma aikin da muke aiwatarwa. Abu ɗaya za mu bayyana cewa Allah shi ya taida mai shiriwa ce, kuma sa'an nan Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarta wannan aika da take yi duk ta daina ta dawo ta gari.